ADC Zam. Inna lallashi in sannu yau. Malam Adamu, ya na ga kun biyo ta yanke ku da ya kamata ku biyo ta titi ga matakar tsohon ciki. Abin da yasa kaga mun biyo ta yanke. Masu adaidaita ba sa so su dauke mu. Ka san daga munjibir zuwa ungogo tafiya da rami a minti 30 yanzu awa 2 muke yin ta. A'a wannan ba gaskiya bane ba. Ba dai titin mu na munjibir da ungogo ba. Kamar ya Ka nade baka bu ba. Ai tunda Allah ubangiji ya kawo mana dan takarar nan Alhaji Hassan inshora. Ka je kalli yanda titunan nan namu na munjibir. Alhaji Hassan inshora ya mana titina da asibiti da komai da komai. Ka ga yanda titunan suka koma. Yanzu ina gaya maka daga munjibir zuwa ungogo abu da suke zuwa minti 30 ko minti 20 sun zo. Amma ga haisani da rashin sani irin naka kada ne ba ka kanka na ciki. To bari ma an gaya maka shi ba shi ne ya fito takara da kansa ba, al'umma ne suka duba cancantarsa suka tsaye da shi. So albishirinka ai dan nan da ka ya fito duniya Alhaji Hassan inshora zan sami saboda mutum ne adali na gaske. Yanzu ƙuri'ata ta shige da ni da ƴaƴana da matata har da mamana. Dauki mata ka koma munjibir ga ungogo. Ai asibitoci ne matsalar ku ba, to su ma akwai su an samar da su saboda haka ka dauki matarka ku koma, akwai asibitoci ingantattu a nan. Ungogo da munjibir sai Alhaji Hassan inshora. Ungogo da munjibir sai Alhaji Hassan inshora. Ina ga maka gaskiya na gode. Maza ku fitaran ku koma. Kuma zaben nan shi zamu dangwala. Yawwa Alhaji Hassan inshora. Alhaji Hassan inshora. Alhaji Hassan manta mu je mu koma. Amma kana ne ma kashe matarka? A sauka lafiya. Ai munjibir da ungogo sai Alhaji Hassan inshora. Yanzu ADC Zam. Sai ina matasa na kasa A yanzu ADC Zam. ko barkashi kana mamma